al'umma kai musamman a matasa wanda su ne manyan gobe da Allah ta nuna da lafiya. Bisa kallon ku wasu iyaye sa'an kuma ku ne wata ɗayan wata mahangan mu wanda daga ku sai mun za mu kura insha Allah cikin da ubangiji. Muna da wata ainihin shugabanci a kowane irin nantinon da muke shi. Muka zauna muke da duk bayan kamar wata shida haka muna ɗan da meeting domin tattauna muhimman abubuwa da suka shafi rayuwar Najeriya da ana nan akwai manya-manyan malamai a jami'a professors da kuma doctors ɗin su wato kamar professor Fage, Muhammad Lawan Yusufari da irin su a Sani Lawan Malumfashi suka zo suka same mu suka nuna mana da ƙwarin gwiwa da kuma wannan abin da muke amfani da mu ci gaba amma me zai hana mu shigo cikin harkar siyasa domin muna da hukumar da zamu ba ka zauna muka tattauna muka da akan ya dace a wancan lokacin suka shigo da mu cikin tafiyar PDP lokacin da wata ainihin aka gida yake neman kujerar gwamna a kan kowa ya sani a kan gurin da kuma wanda yake harkar social media amma da kan Facebook, Instagram da wata ainihin TikTok suna da wata ainihin page a wanda a cikin ɗan lokacin da muka posting mutane duka ruwa na su kalla wajen shirfi da kafin ranke da ƙasa daga nan a caman da zai same mu da wata magana a kan ya kamata mu yi tafiyar humanity a wancan lokacin because mun yi wata ainihin kokari a wancan lokacin mun kai wasu an gida wata ainihin Allah har kuma Allah ya gani ga wata nasara wanda da ya kashe kuma muka yi wani wasu da dama aka zuwa kasan samun lamba sai muka dawo wata ainihin gefe muka rabu wannan harkar cewa masu rage ba zai sabai ne yin magana ta hanyar yanar Instagram ya ce ta kula da wata tafiya mun da zauna mutum kan cikin da shi sai muka da kawai abu ne mai kyau ya kamata wata ainihin ba shi kudin ba wannan lokacin muka wata ainihin kira mitin na wannan ɗancin na zasarci da muka cikin shugabanci aka yi da cikin mutane muka zauna shi ne wata ainihin muka je muka yi kokari akan wata ainihin abinda ya ɗauko na shi umarni kenan wanda daga baya bayan wata haka ya karɓi wasu abubuwa wanda ake ɗan managing wannan tafiya to da ƙarshe dai sai kuma Allah ya zai ba wa Bola Ahmed Asuwaju a nasara a wannan primary election da ake muka dawo gefe dai ana da dai kokarin yadda za a samu layin da za a yi rikin a Allah ya kawo wannan mutum da ya cikin shi ma dai ya taso ce to ya kamata a tun daga wanda Allah ya nuna ya kamata a zo a yi tafiya ga wakilai a mara masa bayan kai to wannan shi ne abinda ya zo mana da shi muka kuma wata ainihin karɓa muka ce to shi kenan yanzu abinda za a yi tunda Allah kan wannan lokaci bari mu zo mu ba da kuma yadda za a mutu tare a tsiyar wannan shi ne ya kawo mu wannan lokaci muka kira wata ainihin kaɗan daga cikin delegate na wata ainihin shugabancin